toshe kunne. Sharar matashiyar nan mai suna Ummi Rahab ta ce ku ci a kafafen sada zumunta akan ta samu matsala da ubangidanta wato Adam A Zango, wanda hakan ya jawo cece ku ce sosai tsakanin su. Amma Adam A Zango bai fito yayi magana ba, kazalika ita ma bata fito ta yi magana akan abubuwan da ake ta faɗa a yanar gizo ba, sai dai kawai ta ɗora waɗannan bidiyoyin guda biyu a kafar sadarwarta na Instagram. Shararriyar matashiyar rafin nan ka ji ana yin zancen ka kai a yau ne, in ka dan wancan masoyi wani maki ne, ka wuce ana ta zagi wasu kuma yabo ne, ni da dan na gane sai na toshe kunne. In ka ji ana yin zancen ka kai a yau ne, in ka dan wancan masoyi wani maki ne, ka wuce ana ta zagi wasu kuma yabo ne, ni da dan na gane sai na toshe kunne. In ka ji ana yin zancen ka kai a yau ne, in ka dan wancan masoyi wani maki ne, ka wuce ana ta zagi wasu kuma yabo ne, ni da dan na gane sai na toshe kunne. Kai maka toshe kunne bar hangen wane abinda Allah ya so ka samu.